Assalamu alaikum masoyana maza da mata barka da wani lokacin daga naku Abdulaziz mai cike darasin rayuwa. Shirin darasin rayuwa wani shiri ne wanda ke ba mu dama mu gayyato ɗan fim, mawaƙi, comedian, malam, ɗan kasuwa, masoya da duk wanda ya kamata sai muna gayyato shi ya zo ya zamana a wannan babbar kujerar tamu mai daraja. Ai yanzu kuka an kirawo shi ya zo ya hau wannan kujera ce mai daraja, kujera ce wanda ba kowa yake hawanta ba, sai wanda ya kai yake hawan wannan kujera. To mun sauya tsari, wannan shi ne tsari na farko, kuma za mu gani waye zai fara cin wanga tsarin namu na farko, kuma mun sauya sabon system insha Allah, kuma muna kan ci gaba da inganta muku kalar bidiyon mu da kalar design kayan adon namu. Insha Allah za mu dinga kawo muku abubuwa na nishaɗantarwa da faɗakarwa. Insha Allah dama an ce darasin rayuwa, da an ce darasin rayuwa ana nufin a cikin rayuwarka wani abu ne, wani ƙalubale wanda ka fuskanta wanda ya maka ciwo, ko kuma wani abu ne wanda ka fuskanta wanda abin nan ya maka daɗi, saboda ka zo ka yi mana bayani saboda 'yan baya su ƙare da kai. Idan ke budurwa ce saurayinki ya yaudare ki, za mu kirawo ki domin ki tambayoyi ya aka yi wasu hanyoyi ne bi yau da yake ya barki. Kenan me yasa dan ki faɗakar saboda wasu 'yan mata 'yan uwanki su ma su ƙara da wannan labarin naki, su ma su kiyaye saboda samari kada su yaudare su. Idan wani namiji ne mace ta yaudare shi, to zan kirawo shi a matsayin na namiji ɗan uwan shi, zan mai tambayoyi ya aka yi ta yaudare ka, shi ma sai ya bamu bayanin labari sai mu ƙaru, saboda mu ma maza ne kan mu faɗa halin da ya shiga ciki. Idan malami muka kirawo za mu tambayoyi akan rayuwa ta mu ta yau da kullum, malam ya kamata a faɗakar da al'umma saboda su kiyaye kan tarbiyya da shaye-shaye da ake yi, abubuwa da yawa malam ya mana bayani saboda mu ma mu ƙaru. Yawwa za mu kirawo dakto ya mana bayani wasu abubuwa su ƙara mana lahiya, wani abu ne ya kamata mu dinga yi saboda lahiyar jikinmu mu kiyaye cututtuka, shi ma zai mana bayani. Za mu kirawo mawaƙi mu mashi tambayoyi daga lokacin da fara waka zuwa a yanzu, wani mataki wasu ƙalubale ya fuskanta a cikin rayuwar shi, wani nasarori ya samu, shi ma zai yi mana ƙarin bayani. Za mu kirawo ɗan fim, za mu shi tambayoyi ya sana'a ta take a gurin shi, ya ɗauki sana'a ce ko kuma ya ɗauki ta dai abu ne wanda yake birge shi, shi ma zai yi mana bayani saboda 'yan gaba su ƙaru, masu son sha'awar shiga harkar fim su ma su ɗauki abin sana'a ce. Amma ko wanda suke ɗaukan abin ra'ayi riga. Amma ni sunan nawa shirin darasin rayuwa TV, kar ku manta a danna min subscribe, a danna min like, a yi mini sharing kowa da kowa ya gani, a yi mini sharing lega, a tura gaba kowa ya gani, a yi mini like, kada a manta a yi mini subscribe. Darasin rayuwa TV a je YouTube, a je Instagram, a je TikTok, a je Facebook, duka ko ina insha Allah ina nan. Darasin rayuwa TV daga naku Abdulaziz Habu mai shirin darasin rayuwa TV. Shirin darasin rayuwa TV babban shiri ne wanda ba kowa ke yin shi ba, kuma duk wanda ya kan wannan kujera to ya kai masoyana. Wallaf ina tare da ku daga yau har kullum insha Allah. Idan kun yi shiru to bana nan, ku neme ni akan lamba 907 909 0216 shine